بسم الله الرحمن الرحيم. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. قضيت عدونا وأصلحت أمننا وجمعت فرقتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير كتاب الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، yawwa musulmai ina mana da sura ta musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau ne 15 ga watan azumin Ramadan, hijiran manzon Allah shekara ta 1444, wanda ya je da 5 ga watan Ramadan ga watan March ko April, watan hudu shida ga watan hudu miladiya 2024. Ina godiya, ina kuma ƙara miƙa godiyanmu ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan himmanci mai albarka. Ina addu'ar Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ibadarmu. Allah ya sa mun dace. Suratul Ma'arij ya soma zuwa ƙarshe. Mun san abin da suran ke karantar da mu. Waɗansu ɗabi'o'i da halaye na ɗan adam da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su, sai Allah maɗaukakin sarki ya wanke musulmi mu'mini mai imani. Allah maɗaukakin sarki ya kawo waɗannan ɗabi'o'i da halaye da duk ɗan adam ana samun shi da shi. Abinda kawai ke iya canja shi shi ne ya zamanto ya samu karantarwa, ya samu faɗakarwa, ya samu wa'azi, imani in ya rasa shi to sai ya sa ya canja daga ɗabi'a biyar da ɗan adam. Amma asali dama innal insana khuliqa halu'a. Inna linsana khuliqa halu'a. Shi ɗan adam halittu ne, khuliqa halu'a. An halicce shi da irin wannan ɗabi'a na kwaɗayi, na kokawa da nuna damuwa idan ya samu damuwa. Idza massahu sharru jazwa wa idza massahu khairu manu'a. Ɗabi'ar ɗan adam ne. Haka nan kuma halinsa ne shi ɗan adam. Idan ya zamanto ya samu wadata, in
إن الإنسان ليطغى. كلا إن الإنسان ليطغى. صبر بي. أرأيه استغنى. إن الإنسان ليطغى. تقدر هنا تقاوى. هنا جيد كيف. إن ياسى مقودي. إن ياسى مقودك. سيدي كمن يدقوا. بعد أن تسعى شيء. أسكنت تقاوى. سيدي إيمان يارفش. Ya samu malamai da kirki kusa da shi suna zuwa amma ba haka ba tabiya ne irin dan adam duk lokacin da ya samu wata dokar irin wannan sai ya ga kaman ya ji kowa kuma inna insana la zalumun kafar inna insana la zalumun kafar amma da kan yiwa zalunci ne mai yawan kafanci idan ba ya samu imani ya raka shi ba kai kuma har yanzu shi dan adam inna insana إنه كان ظلوما جهولا. إنه كان ظلوما جهولا. يعلم شيء مليون زاد شيء مليون لهش. لكن هذا زاد. كم إن الإنسان لربه. إن الإنسان لربه لكنور. وإنه على ذلك. وإنه على ذلك على شيء. وإنه كم. وإنه لحب الخير لشيء. إيمان يرافس سيد رمسون شنجا لغوانا النبياء إلا المسلمين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم سنة للسائل والمحروم سنة والذين يصدقون بيوم الدين سنة والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون سنة والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أموالهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين وإن النبي وإي وإن الله أمر بجسرك يسألك عن أدم الله سبحانه وتعالى يا فلتك عن أدم musulmi da imani mai shige shi daga wayan da biyu da aka ambata mana tun farko shi yasa Allah mu dauke sarki sai ya tsarkake shi saboda imani da yara ya zama to shi gaba daya ba aka yi ba mun riga mun gan su har mun zo kan inda Allah mu dauke sarki gwada mana wanda dai na mun ne buruje mu hadi zo suna kare fardojin su ba sa yin zina in ka ka sun dauki fardojin su in ka ka sun dauki alƙawarin su sun sa da mata to matan nan ta halar ne gare su ko kuma lokacin da akwai bayi su biya bukatar su zuwa da bayan mu yanzu kuma ba ku bayyana duk wani hanya da mutum zai bi ya yi amfani da hannunsa don ya rika fidda maniyyi daga gabansa ya yi haram idan ba ya yi aure ya rika yi masa kuma matan ta kama in za ka sadu da ita sai da musulunci ya nuna maka yadda za ka kwanta da matar نساؤهم حرث لكم نساؤهم حرث لكم فاتوا حرثكم أن شئتم سلام وقدموا لأنفسكم سلام واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين يا ما تنكر شيء هذا تنكر أين يدرك بانتا بيتا كسالة الهجرة سالة الشريعة matar ka ce ba a yadda zo mata ta baya ma na ta dora in kai haka kai a ba a yadda ka kwanta da ita tana jini a mada ba a halatta gare ka in kai haka wasu ba da nasu ne sai kai ka fara saboda haka iyalin ka ne amma an gwada maka yadda za ka sadu da ita sannan musulunci ya zama wani haramun ne luwadi homosexuality namiji ya kwanta da namiji ina abin shawara a nan a ce namiji zai kwanta da namiji in banda masifa wai kana yin haka za a samu arziki abin ya tashi kuma daga wani maza da ya koma mata mace ma kaga tana kwanciya da mace ya wata wai na ganta ce wai ta aure ta mata ta ce mace ta aure mace kuma su kwanta ta shi yake ciwon lesbianism haram wani kuma kaga ya ne
hanya don ya biya bukatarsa ba hanyar da shari'a ce ba hanyar da shari'a ta amince shine kawai ita ce hanya fitan wanda za ka bi ka biya bukatar ta kuma ka samu lada annabi ce in kun sadu da biya da ku sai a ba ku lada wani yace ya rasulullah har sa ba da biya ba akwai lada annabi ce ba Allah ba in ka kwanta da wanda ba mata ka ba akwai zulumi an akwai zulumi a can to akwai lada shi yasa zina haram kuma duk zina in kai haram ne amma ya fi sanani ka yi zina da yar makwabcinka duk sata haram amma ya fi sanani ka yi sata a gidan makwabcinka mazalan dara ne shi kana tabbata gare shi ya ce ya yanzu ya rage mutum ashara ta niswa mutum ne ya zina da mata guda goma khairul lahu shi ne ya kai ga gare shi min an yanzu ya yi ba ta jari akan yayi zina da mata makwabcinsa kai zina da mata goma duk zina ne haram amma da matar makwabcin da guda daya cin wannan amana laifin ya yi to bi hakkin makwabcinka da manzon Allah yake ce sai da nayi zato mala'ika Jibril zai ce mini makwabcin na iya gane makwabci kuma wallahi ba mai imani ba ne da manzon Allah wanda makwabcinsa ke tsoron sharrinsa makwabcin da shi da tsoron da zai tafi yana tsoron ba a gaci to ba ka da imani da manzon Allah wani makwabci ya karo ara makwabcin sa da manzon Allah annabi ba shakka ko ba kai ba ya sake dawo aka ba shi ya sake dawo makwabcin ya mata mishi da karshe manzon Allah ya kwashi kayan ka ka bar gidan ka tattara ka komo ka hanya duk wanda ya ganka kace makwabcin ka da ya mara maka ka kawo ka dawo na duk wanda ya zo ya gashi ya tattara ya kace ya ya ce ina makwabci na ko makwabci shi yasa na dawo na duk ce dawo sai ce ka wannan makwabci Allah zai rinja Allah wa zai labari da yake zuwa mai shi da kansa zai ce dawo ko mu gida ban tara tsaka da ni saboda haka sai kenan kaga zina ko wace irin shi aka yi haram amma da makwabci yayi da makwabciyarsa yar makwabci ko matar makwabci ko yar uwa zina ya fi kai da zina sau goma haka ba sata sau goma Allah ka kiyaye mu to Allah ta rabu kiyaye sarki bayan ya nuna mana haramcin zina da kiyayewa da kuma sai nuna mana muhimmancin amana da kiyaye amana wallazina hum li amanatihim wallazina hum li amanatihim wa ahlihim ra'un na'am Allah ta rabu kiyaye sarki sai ce to bayan Allah ta kware wadannan tabi'an nan irin hali na dan adantaka ke fita gare su saboda sun samu guzuri na imani wa afiya rafasu su ne wallazina hum li amanatihim wa ahlihim ra'un ai hum limata manahum duk abinda aka ba su ai ita manahum Allah wan nasu abinda mutane suka ba su amana abinda Allah ya ba su amana wali uhudihim ma Allah wa ibadihi muraqun abinda yake alƙawari da ke tsakanin su da Allah da kuma bayin Allah suna kiyayewa qa'imuna bi hifzika suna kiyaye amana fala yaqununa amanat ba sa cin amana wala yaqununa uhud ba sa warware alƙawari saboda Allah yana son ku tsare amanoni idan an baka amana ka kiyaye salla amana azumi amana zakka amana aiki hajji amana Allah ya sanya wannan amana tsakanin ka da ubangiji in za ka yi ka yi don Allah kada ka rike yin sallah wai don a ganka kada ka zama to kana ibada saboda wani ne ba mana kai don neman yardan wa yardan Allah amana na da girma amana da ke tsakanin mu da ubangiji shi yasa lokacin da Allah ya halicci amana sai bidiro amana ga sammai da kasai da duwatsu amma sun kasa dauka inna aradna amanata inna aradna amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha ya suka yi fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minna wa hamada halin sa'a saboda kana
ga amana ga nauyin sa ku dauki wannan amana sannan suka ce ba su iya aka ce tun da sama ba ta iyawa a ba wa kasa amana kasa aka kiro mata da amana ita ma take ba ta iya dauka amana bayan nan wani jibar duwatsu aka ce ga amana suka ce ba su iya dauka amana sai ne فأبين أن يحملها وأشفق لمنها وحملها للإنسان masu tracking aka
yan shugabanni sau sai ka ce a ai matan ka tana nan wajen anguwa ka ase ga ta nan tare da su a wani gida an hadu ana ji tana ga wato duk ta kudi kaza da ba ana cikin haka sai ka zo ka kewaye gida ana kewaye gida sai ka ga musu ga matan ga aikin na ba sai ba aikin na ba kawayen da ne da wadansu mutane su kare aka dinge su sai rantsuwa tana wallahi ta tafi gida kai hankali cin gaba na ko ba cin gaba na saboda haka ka ji tsoron Allah ka yi abin da ya gabata ka tsare Allah subhanahu wa ta'ala sai Allah ya tsare kun ga Allah ce ba ni ba ana cikin wahala da aka dan sake kudin kuma an zo masamu to yanzu yake da wasu saboda wa to kuna wata azumi ko ta addu'a Allah ya mana magani amin an shiga wahala ana damuwa ba kudi a hannu sannan an samu kudin kuma ga kajina koma wa Allah subhanahu wataala da gyara halayen mu shi da bin Allah zai sa al'amuran mu ya gyaru kuma Allah ya tabbata Allah ya tabbata mu na tausaya mu amin saboda amana kowa na da shi in an baka shugabanci in kai musulmi ne sai a ce in za ka rantsa za ka yi adalci a baka littafin alqur'ani mai girma sai a baka alqur'ani ka ce ka rantsa da alqur'ani za ka yi adalci za ka yi abu da kiyaye amana za ka kiyaye kaza za ka kiyaye kaza kana ganin kamar wasa ka rantsa alqur'ani bayan wannan ka manta da wannan amana da ka dauka da wannan alƙawarin da kai kuma wasu su zo suna zuga ka da faka mai da hankali wani ma ya gama ka ga yadda ya dawo ya lalace wani ma ya lalace wani ma ya lalace yanzu me haka so kai kai ba ku faɗa min kenan ana so a gaya mishi ya yi sati ya kamata duk wanda zai shiga wurin mai mulki ya ce mishi daukaci tsoron Allah ko wani mai mulki zai zo gaban Allah ran tashin kiyama a daure ba a zai kwance shi sai adalcinsa shugabanni sun yi adalci masu amana sun yi kaza sun yi kaza sun gama da kai ka ba shi misali ko a Najeriya ne da irin su Saddauna da irin su Tafawa Balewa da irin su Ribani Yola su ne farkon demokradiyya na farko a Najeriya har yau duk inda suka shiga ina nufin zuriyarsu da kana zauna ko kuma ce ma ga jigan Saddauna Allah ya jikan magajin gari su kudu wajen yamu. Amin. Ya yi su da kwanan sai ya kare Allah ga fata da shi. Amin. Magajin gari a matsayin sarar jikan Saddauna duk inda ya shiga da an ce ga jikan Saddauna kowa na kanshi. Ina tunawa za mu yi taro da muka yi na rantsa conference da muka yi a Abuja. Lokacin da muka gayyato Aliyu Ahmad Secretary General na World Muslim League daga Saudi Arabia da zai zo na ce magajin garin Sokoto kai ne na sa ka a matsayin wanda za ka haɗa mana motocin alfarma wanda za mu sauki bakinmu daga Saudiya waɗansu za su daga Amerika wasu daga Ingila wasu daga ko'ina a duniya kuma ina son a yi mana kwantar waɗansu manyan mutane su ba mu gudunmawar motoci da masaukai da zai yake shugaba ni kadai ina gaya maka zan ba da motoci daga gidana kalla motoci guda 20 kuma dukkan su na alfarma wanda kowanne shugaban kasar kowane duniya ya kai shi kuma haka yake jero wani su da direbobi da duk abin da za su sannan yana da wani hotel a Abuja ya ce hotel din na gaba ɗaya na ba ku shi ku sauki duk baki duk abin da ba ka tsammanin ya wuce duk inda ya shiga da ya ce to na zo ne kungiya tana taro kaza ina so ka kawo kaza sai ga an kawo an baya jikan sa daure yanzu ya zo wurin ka neman kuma Allah jikan maka ta ne Allah ya gafarta mishi saboda haka me yasa Saddauna me ya bari gidan nawa ya bari motoci nawa ya bari miliyoyi nawa ya bari amma ya bar mutunci riba da yi rubuci duk wanda aka ce ɗansa ne ana girmama shi
kota saya dan bapa di Nemun. Jadi ini itu saya dekatnya si kader baru. Gak ini mahu dekat ini. Jika mau sih, kita dunia cepat apa dia? Kau ni tu, apa ramli kasih ni? Kau, dah macam apa? Kau dah macam sudah banyak ni yang bawa berita apa? Macam nak ada rana, ada sesuatu yang sekejap ada. Macam nak aman, ada sekali ini, ini nak ambil sekali, ada bukari sekali. Ida nanya haga, si Allah esanya awak sudah macam mana berita? Allah mikir, okay dia orang, orang yang sudah banyak mana kerja apa? Orang yang sudah macam Allah esanya sudah macam dia. Jawab Muhammad Buhari pun ada sepatutnya saya dengan saya itu mana dia, jauhkanlah orang mana dia, umur saya ini apa disyawal lagi, umur itu rasul semua lah saya yang baca. Yang penting ni sah, semua anak rasul itu, apa pun dia baca lagi, walaupun yang penting saya dia, zahar rasul gagap pada Al Quran, saya tak boleh gagap pada kuma, saya tak boleh lepa, lepa, shit. Para ni saya cakap, ini kalau nak kerana saya cakap apa korang juga apa kau cakap. Saya orang saya cakap dua jenis. Saya lihat dua ni yang ada cakap apa korang. Alhamdulillah beberapa ni ada sangat cakap apa kau cakap. Saya rasa kalau tu je, orang tu je kata. Wei si je iya juga. Amat apa kau pilih ni? Apa kau korang ni? Amat pilih kita cakap apa korang. Saya akan mahu pada sesuatu yang mira kami sekian siapa. Ini kalau tu saya itu. Makumamu, jadi wanita aku bersorak sih nak kerja cuci apa lagi? Cuci dia pada sih. Si amanah masih kahat sih. Masih kah bagi Quran. Amanah sih agak baca. Nazaran kan sih. Allah mana orang yang serkizi kahmaka? Apo iyo matu bela sarah. Iyo matu bela sarah. Kalau asyik itu turun ke bawah. Semua orang ke bawah lah. Yang kuat cuma nara. Amanah, apa amanah? Kita kerja amanah. Bosan malam, bosan agak lama. Siapa?
akwai makullan dakin dawa da baro shaiba girkewa tun kafin zuwa manzon Allah sai aka ci Allah ta kwata gare shi yazo suke girkewa har yau kuma wannan zuriya suke da makullan dawa lokacin da aka fato Makka aka je aka fato wannan makullin da tarbi a hannunsu ba su musulunta ba manzon Allah ce a Allah ya ce a dauki amanan nan makullan nan su aka ba wa kuma yar zuwa gare shi aka mayar suna ba musulmai ba wannan yasa su sha'awar karban musulunci da Allah ya ce a dauki amanan a mayar musu abu da nake gaba amma an take dawo da makullin zuwa gare su inna Allah ya amurku an tu adu amanati ila ahli wa ila adamu bayna nasi an jaqum bil adl inna Allah ni'ma yajrun bi makullin ta bayna wata rana na shiga take gaba an bude mata na kai ziyara akalla na shiga su amma mun je sai da ka dauko mu kudin kaba ka ba ni nan karba a hannu na niki shi Allahu wannan wani aiki kuma to irin daukaka ce da girmamawa ga gaba kudin dakin dawa dakin kaba Allah mu daukakin sarki ya girmama wannan daki ya aiki kuma to daraja shi amma ba dakin take bauta ba ubangiji dakin kaba take bauta saboda haka Allah mu daukakin sarki ya sanya wannan amana an mayar da shi zuwa ga wanda suke kulawa tun a wancan zamani yanzu jikokin su ne suke da wannan dakin kaba har zuwa wannan lokaci Allah ka sa mu tashi amin saboda haka Allah subhanahu wataala yana gwada mana kiyaye amana yana da muhimmanci wani kissa cikin magabata kissa ne mai muhimmanci wani bawan Allah ya dauki amana ya karbi kudi ko dukiya na kasuwanci aka ba shi zai kasuwanci zuwa lokaci lokacin da ya dauka sai mayarwa wanda ya bashi kudi ko da yazo tsakanin sa da inda wannan yake akwai kogi zai shiga kogin nan ya haye ne ta hanyar jirgi yana zuwa sai samu jirgin da ke daukan fasinja ya tashi kuma sau daya yake samun jirgin a sati sai ya rasa jirgi ga kudin nan ga amanan da ya dauko amma yanzu duba yadda zai tura wa wannan bawan Allah sannan ba lokacin telefon ba ne ba na tana ya buga a yanzu mutum ya karbi kudi akwai hanyoyin sadarwa ga waya da komai idan ma ka masa mishi sai blocking ɗinka ka buga ba za ka same shi ba wani ma ya karba ya canja gari ya kaura kuma ya bar gari saboda haka wannan bawan Allah da ya rasa yadda zai yi sai tunani ya zo mishi sai ya hango ga wata itaciya a ruwa sai ya kamo wannan itaciyar sai ya fasta itacen ya bude sai ya dauko wannan dukiyar da ya sa a cikin leda ya sanya da wasiƙa cewa wannan bawan Allah ya Allah ka san ina son cika wannan alƙawari da wannan amana kuma ga dukiya ya tashi amma ya Allah ga shi na sanya a cikin wannan itaciya na daure saboda wannan bawan Allah ya san zan zo a wannan rana zai jira ni a bakin kogin wancan garin in bai gani ba zai ga kamar na ci amana sa ya Allah a isar mishi da wannan sako sai ya daure sai ya sa ruwa sai ya saki yana sakewa ya dogara ga Allah wannan bawan Allah shi kuma ya zo bakin kogi don ya tari bakonsa ya san wannan rana ce da suke zai dawo da kudin yana zuwa bakin kogi ga jirgi ya zo ya zai ga ya zai ga duk fasinjoji sun sauka da gashi yake to shi kenan haka Allah ya yi zan ba shi uzuri watakila wata zarura ce ta harsa har ya juya zai tafi sai ga wani itace yana gangarowa sai ce to shi kenan tun da dai ba komai masu samuni na ba bari ka ɗauki wannan itace in kai ni gida wa mata a faskara a yi abinci yana ɗaukar itaciyar yana zuwa gida yana faskarawa sai ga wani kulli a ciki yana gudewa sai ga kudinsa ga wasiƙa daga wannan bawan Allah na zo ban samu daman zuwa ba jirgi ya tafi ya bar ni amma ga kudin ka na dogara ga Allah Allah ya isar maka saboda albarkacin wannan amana sai ya dauka ya gode ya yi godiya wa Allah ya yi addu'a ga wannan bawan wani sati na yi wannan bawan Allah bai dogara cewa ya tura da wannan kudin ba ya sake dauko adadin wannan kudin ya hau jirgin ya zo ya sauka
yadda bi gidan wannan bawan Allah har zai gare shi yace wa ina iso yace ah ka iso ki kai barka da zuwa ai ina godiya na ga sako ya iso yace ah ai na ga ba ta ce ah ai ka dogara da Allah kuma ka ce Allah ya isar da wannan sako ga yadda kai ka sanya shi cikin tace gashi na zamu yace Allahu Akbar yace na san Allah madaukakin sarki zai isar da wannan amma a matsayin na dan adam tunda amana aka yi na hannu da hannu ya kamata da zuwa isar da wannan shi za ka ga dukin na kawo yace Allah ya isar maka saboda haka ka zama mai gaskiya ka zama mai amana in ka zama mai gaskiya da amana sai Allah ya tsare ka Allah ya sanya wa rayuwarka albarka Ali Abu Bakar Muhammad dan Abdullahi an ruwaito cewa wani matashi ne a Makka a lokacin da wani shekara ya zaga garin Makka ya shiga cikin yunwa da rashi ya rasa yadda zai yi amma sai ya fice wani jaka jakar da yake ta a Makka yana ɗauke da gwalagwalai zinari azurfa irin na mata da kuma ainihin wato wani ɗaurin kuɗi na mai yawa sai ga wani dattijo yana yawo a Makka yana cewa na yanga ainihin wato jakata duk wanda ya tsinta ya kawo mini zan ba shi dinari 500 dinari ba dirham saboda haka sai ga wannan matashi ya fita yana fita sai ya ce bawan Allah ta cikin gashi ya duba ya gani yadda ya san kayan san zinari da sauran dukiyarsa a ciki ya karba ya kama yaron nan ya mishi addu'a ya ce Allah ya saka maka rafai ya dauko dinari 500 ya ce gashi ya ce ina da ci ni dan Makka Allah ya haramta mana yin tsintuwa a wannan gari na Makka duk wanda ya tsintuwa in ya dauka ya cigiya ya ba da shi ba a ce ka ci ba ya ce ya yi ai wannan tukuci na ba ka ce wallahi ba da ka ko sisi kuma a lokacin ya ce yin wa yake ba shi da ko sisi ko ina cikin wani hali irin zamanin da Abu Huraira ya fito da jin yunwa sai da daura cikin sa dosai ya ji yunwa ya sha wahala ya zo wai sa manzon Allah ya rada ya ce Allah ya tabbata gare shi ana cikin jin yunwa sai ga shi an kawo manzon Allah madara ya dauka ga da sai ga madaran sha manzon Allah ya ce Abu Huraira je ka kira min wannan baki wanda yake hada sab wanda in an kawo wani abu an kawo su ake ba ce ya rasu da ta ce aka ta kira su adadi mai yawa suka shigo Abu Huraira na tsammanin za a ce ɗauki madara a ba shi sha sai ga shi waɗannan baki masu karamci wanda ba su da masauki ba su da ikon gwana sai annabi ya ce ɗauki wannan ba ba wannan sha ba wannan sha in sun dauka suna sha Abu Huraira ce sai ne kai kai sai ya ga mutum sai ya sha ya sha ga baya ruwa sai aka kewaya kowa ya sha manzo Allah ya ce ku tashi ku koma masaukin annabi ya ce Abu Huraira yanzu wa ya rage ki saura ne daga ya rasulullah manzo Allah ya ce to dauka ka sha yace na sha sai da na ji babu inda zan saka sannan madaran da rabuwa to irin wannan yunwa shine wannan bawan Allah ya ji kuma gashi ya samu dukiya an bashi har tukuci amma ya tasa ya karbi dukiyar saboda tarbiyya da ya samu saboda tsoron Allah saboda inda ya tasa wannan dukiyar da yake ya karba ya ce mun karba da tijo ya hakuri ya tafi da kayansa wannan bawan Allah sai tafiya ya kama shi sai ya hau jirgi yana tafiya a jirgi sai Allah ya turo da hatsari jirgin sai ya fashi aka halaka shi sai Allah ya tsira da shi a falanki na jirgi ya hau falankin jirgi ya riga tsira da shi har sai da ya kai shi wani tsibiri yana kaiwa bakin wannan tsibirin ya taka sai ga shi a wani garin da bai taba zuwa wannan bawan Allah ya ce yau kuma ina nake amma da tun da ya taka tudu ya tsira ya gode wa Allah mutanen garin ba sai musulmai ne aka dauke shi sai masallaci ya zauna a garin kwana biyu sai ga ƴaƴan garin suna karatun Qur'ani a sai shi ma da jin Qur'ani
yazo mana karatu qur'ani sai mutanen da suke shawa tunda kan yake karatu qur'ani lokacin da kanta yayan sai aka same shi albashi yana karanta can ma sai aka ga yayi qafu arabi ya iya rubutu mai kyau suka ce ah rubutu ma kai yayin ce na iya rubutu ya shiga koyarwa da rubutu da karatu qur'ani aka sanya mishi albashi can da suka gana garcansa sai aka ce ai akwai wani dottijo a garin nan mutumin kirki da yake ya rasu ya bar ɗaya mai albarka ai ya kamata mu auren da ƴar nan zuwa gare ta ya ce a shi bai da buƙatar mu na aure yanzu shi dai ya bar shi ya karanta suka ce a kirkin ka nan ba za ka zauna haka ba mata ba sai ya aminta aka ɗaura aure ana ɗaura aure an kawo amarya sai ga amarya ta sanya wani irin sisin gol a wuyarta ana buki sai ya zama jama'a na kallonsa shi kallon wuyan amarya sai yake ba fuskar take kallo ba sai zama yana kallon gol ɗin da ke wuyar a sai wannan gol da ya tsinta a Makka gol ɗin kenan a wuyan wannan sai ya ce wa mutanen garin suka ce mun ga kana ta kallon matan kallo na mamaki hankalin da ya tashi kuma haka kuga maimakon ango ka yi murna mata ke kuga sai ya zama kai kake kuga sai ya gaba wani ango da muka gani a social media kwanaki ba sani ba kun gan shi an kawo ta ɗakin amarya yana cafɗan kuga ya yi kuga ana ba shi hakuri ita kuma amarya tana zo daga gari shiru kuma a ƙasar mu na Afirka ana ba shi hakuri wai su al'adar su namiji ne ke yin kuga kun gani ko ba gani ba dika dai na gani amma mu ana amarya ke kuka ko da wani bawan Allah da ya kukan sai ya gama sai suka ce bawan Allah wai yi ya sanya ka kuka ya ce wallahi wannan gol da ke wuyan wannan kaya nake mamakin sa na tuna wani shekara wani bawan Allah yana cikin kayan sa ya bata cikin kayan akwai wannan gol dan na rike gol din nan na jinjina na duwa na gani duk yadda aka yi in dai har ba shi bane kai da wuya a ce ma ba shi bane wannan bawan Allah da nasita ya dauko dirhami ya dauko dinari 500 ne bayan nace a ni dan Makka ba a zuwa wannan da yayye ya bar tukuci raki kashe ta saboda haka wannan gol sai ga yayin da ba da shi suka ce Allahu Akbar aka daga kafara gare suka ce to ai wannan ƴaƴar mutumin ne kuma addu'ar da wannan bawan Allah ke yi yace tun da yake duniya bai taba ganin wani matashi mai tsoron Allah mai tarbiya mutumin kirki irin ka ba addu'ar da yake Allah ya ba shi ikon ya aurar da ƴar sa gare ka amma ga shi Allah ya fara masa Allah kun ga amfani gaskiya sai ga shi ya aure ta ta hanyar da bai karbi wancan ainihin wato sakamako ko lada ba sai ga shi ta zo da gol ɗin gidansa Allah ya sa ya aure ta ko sa kuma maki ya zauna tare da ita sai Allah ya azurta su da ƴaƴa biyu ta haifa mishi ƴaƴa biyu bayan wani lokaci sai Allah ya kafa rayuwarta babanta ya bar mata dukiya mai yawa ta gaji dukiyar ita kaɗai ce sai ya zama wannan bawan Allah ya tu shi ya gaji dukiyar naka baki ɗaya tare da ƴaƴan sannan guda biyu bayan wani lokaci sai Allah ya kafa ƴaƴan gaba ɗayan su suka rasu sai ya zama dukiyar ƴaƴan kuma ya sake gadansa kenan dukiyar da uban ya bari gaba ɗaya ya koma zuwa gaba zuwa gare shi wannan bawan Allah sai ya bada labari yace dukiyar da kuke gani na gidaje na da abin da na mallaka sakamakon abin da na gada ne na wannan ta sai da ya sake shi a sakacin gaskiya da yawa amana saboda haka idan ka zama to mai gaskiya ka zama to mai amana sai Allah madaukakin sarki ya tsare ka shi da Qur'ani yace wallazina hum li amanatihim amanoninsu wa ahadihim da alƙawura suke ɗauka ra'un suna kiyayewa in sun ɗauki amana suna kiyaye shi ba sa cin amana Allah madaukakin sarki ya ce ya alladhina amanu awfu bil uqud ya ayyuha alladhina amanu awfu bil uqud Allah madaukakin sarki ya ce ya ku masu imani ku cika
cika da alƙawuran ka dauka in ka dauki alƙawari ka cika amana da alƙawari abin tambaya ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kada ku ainihin wato koyo sheda in nan da mai sheda ku bayan kalli da Allah
duk wanda ya koye sheda to irin wannan ya kasance mutum ne afimun qalbi wanda yake zuciyarsa zuciya ce mai dadi zuciya ce ainihin wanda yake take dauke da saba wa Allah subhanahu wa ta'ala domin Allah yana so ka bada sheda kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawamina bil qist ya ayyuhal ladina amanu kunu qawamina bil qist shuhada ولو على أنفسكم يا قوم إيمان وفيا قبالة شهد دمال شهد نمبودة أكن كاونا بني كو أعيام كو ممي قسن جنبو كالو دامو ويشهد نن دمال بانا شهد سبود الله نانون علامة إيمان يا قوم سامون سنرتكا لدى تدي أجير نا ممونة نقدا سيدنا علي إيما قوم جابا الله يدرش agaban akai shirai da shi da wani bana sare malamin sansa sun shakawo wannan kissa sayyidina aliyu ya haukan rakuma sai na tafiya sai ainihin wata sulkensa sai ya fado an fito da wurin yayi sulken da ya fadi a kan yayi da ba sai wannan bana sare sai ya dauka sai ya zo da shi yana zuwa sai ya tafi kasuwa zai sayar sayyidina aliyu ya shigo yana duba kasuwa sai ga wannan surgen a wurin wannan bana sare sai ce wannan ba sai ce to nawa ne ina ka samu ta a hannu ma ka gani yi bana sare ya ce ba an kwanci gani ba ta nawa ne ya ce a wannan ba su keka wace ta wace sayyidina aliyu ya ce sai ya kama shi ya dauke shi zuwa wurin shari'a a halin a lokacin shine shugaban kasa a garin mu alƙali yana zuwa sai ya ga mai kara sarkin mu'minai shugaban kasa alƙali yana ganin sai ta ce saukar akan kujerar alƙalanci ya ce Allah ya tabbaci amirin mu'mini sai dai ka zo ka zama yau kan ya ce a yau ba wurin zama na make ba na kawo kara ne kuma kara wanda na kawo gashi nan ba na sare kirista na gashi da ainihin wato surke na gashi na don ka alƙali ko ma ka zauna ka yi wannan shari'a yanzu za a yi shari'a tsakanin talaka da kuma shugaban ƙasa kuma a ƙasan musulunci talaka kuma kirista alƙali sai ya ce to shi kenan kai wannan ainihin wato marasari wannan surke na waye ke nawa ne tana hannun ya samu sai da yau ce to a dalilin mu'minina kai wane ne shaidar ka cewa wannan surken na daga sai ce shaidar na dana ya ce a ɗanka baya wata shaidar ba za mu karɓi shaidar ɗanka ba sai dai ka samu wani shaidar da alƙali ya ce ba zai karɓi shaidar amirul mu'minina ba saboda ya kawo ɗansa a matsayin shaida ta yi goyi bayansa wannan bana sare sai ya tsaya ya kalla sai abin mummuni ce to me za ka ce alƙali ce na yanke hukunci yanzu wannan kayan ba daga bane na wannan kiristan ne za ka tashi ka tafi su ke kan har ya tuya zai tafi sai ya dawo ya ce wallahi na yarda addinin musulunci gaskiya ne kuma wallahi su ke nan ba kawo wace ta shi ce kuma sannan da ka yanke hukuncin nan ka ba shi daban yadda ba amma yanzu na gane cewa addinin nan na gaskiya ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sai ya musulunta saboda an rushe mai a yi mishi adalci shi yasa nake kira ka mai girma Ahmad Bola Tinubu Asiwaju da ya zama shugaban ƙasa president elect tare da mataimakin sa Kashim Shajima kun ga wannan kisa abin ne ba ku yi adalci ga wanda ba musulmi ba har su gane cewa musuluncin nan gaskiya ne da mulkin ku ya kama kawai mutum ta kowai ana ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ana shigowa addinin musulunci saboda an game
adalci da kawai Allah ya sa haka amin don Allah madaukakin sarki na son kai adalci sheda in ka zo ka bada sheda don Allah Allah madaukakin sarki na sanya albarka cikin ainihin wato alkhairi ga wanda ya zama zo ya bada sheda kafin ma halaka shi hadisin Zaid bin Khalid al-Juhayni رضي الله عنه كي أنا النبي صلى الله عليه وسلم قال الله كي ألا أقولكم لخير الشهداء شيم بدم بيل ما بعين ما تقول خير الشهداء وانك ما في الخير الشهداء ما الذي يأتي بشهادة دي قبل أن يسألها شين وانك تقول الشهداء بدك في ما تمشي سمع هذا الشهداء أنا سمع تقول يسأل بعد الشهداء سمع الله إني أبان الشهداء سمع الله سيدا من هو كنصر كي يسني البركة القرآن يجي واقيم الشهادة لله واقيم الشهادة لله سواء الشهادة من الله دعاك سي بعد الشهادة سبحان الله أقول إن أنا من أبقى تركيك يسوع أيش القرآن يجي ولا تكتم الشهادة ولا تكتم الشهادة نعم ومن يكتمها فإنه واثم قلبه هل يرزو الله من أبقى تركيك ولا تكتم الشهادة ومن يكتمها أي ولا تكتم الشهادة لله ولا لكتم شهادة الله إنا إذا من لازمين والذين لا يشهدون الزور والذين لا يشهدون الزور هل كنا وانا نتوقع يومين لسكي مغانا حكاية جزا كبار شيدا كبار جم الله حديث من طوال الله سنادا من جم الله سبحانه الرئيسي ياتي على أولادكم بأكبر الكبائر وزن قيامكم ومدي جرمان الكبائر دي كوكا بني جرما با سابو سكا تي غيرما يا رسول الله منذ أن الله ينبوشي وينا كشين دي سيد يتاجي هنا باس الأبائي الإشراف بالله سابا وعلا معنا شركة لله وقوق الوالدين يسابا وإياه سنن سي منذ أن الله يتي لشهد الزور شهادة الزور بيبوشي با فما زال يكبرها منذ أن الله ينبوشي مكبر حتى قلنا ليس وصلا إلا ما أنني يشروه dai zo kan magana kan shi da zuwa ce shedan zuwa ba shi da kyau saboda haka sai kenan shela ta ba don Allah saboda haka lauyoyi da suke tsayawa mai laifi in za ku tsayawa mai laifi ku tsayawa mai laifin da yayi laifin ne za a ainihin wato ci zarafin sa kuma sannan mai rauni ne amma kada mai laifin da ya saba wa Allah ko yayi laifi ku tsaya kuna kare shi ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يقوم عليهم وكيلا يقول يقول إن دولة ينسو على الدنيا فعلا هنا وعلى ذلك مجموع صلوية إن كان فيها جماعة الثالي كان كاري مليني على هنا وعلى كاري to lauyoyin da tsoron Allah duk shedan da yake babu gaskiya karka dai ka zama to hanyar cin abincinka kowa ya zo kawai da kariya da kare shi wanda duk yayi zalunci ya zo kasan zalunci yi kada ka yadda ya bada kuɗi ka je kare shi ka sake da kare sake layi ne ma ka sake layi shi ke nan kuma Allah ya babu ne mukiya saboda haka sai ke nan wanda duk aka kira shi ya bada sheda wala ya ba shuhada mu ya zama duk wala ya shuhada wa madu'u saboda haka duk wanda aka ce zai ba da don Allah in ya ba don Allah Allah madaukake sarki zai ce bake shi zai sani albarka sheda a wurin haƙi na ainihin wato shari'a haƙin Allah subhanahu wa ta'ala ya kasu da magashi na farko akwai shedar da za ka zo in ka ga an nema an kira ka dole ka zo don Allah ka bada shi kuma ba ka bukatar sai an baka wani wani abu kamar shaida na daura aure ka zo don Allah ka baya manzon Allah ta da mutum Allah ta fata gare shi ya ce aure ba a daurawa sai an samu wali kuma sai an samu sadaki sai an samu shaidu guda biyu zuwa sama wannan shaida ya zama wajibi haka nan wurin shiga idan mutum ya saki matarsa sai ya zama to haka ne bi ka bada shaida ka bada shaidu nan don Allah wannan ba ka yin ba da wannan shaida in ka sani ka tsaya don Allah ka bayar amma akwai shaidar da ina kira ka ba dole bane kana iya hakura ko ka bayar ko ka hakura amma irin shaidar aure da shirin da shaidar cewa an yi shiga to ba fadawa ka bayar da wannan
amma idan sheda ne na zina mutum yana zina kace ga wani na zina zo ka kike ta sheda don mu kama shi saboda mu kai sheda da za a hukunta shi yake kin ji zuwa ga gare ni ba don musulunci na son ainihin wato rubin asiri saboda hadisin ma'is da ya kawo kan wurin manzon Allah ya zina ya zo ya rasulullah sarka din na zina annabi ya kawo daga barisa ya sake zuwa yake yana son a mishi hukunci annabi ya kawo daga karshe ke manzon Allah kira da nijin Allah da ba shi dama ne ko zai yi tuba na karshe sai ya tabbatar da cewa annabi ya ce kana da hankali ka kai zina je kuma ka tabbata aure ka san abin da kake ji wanda ya ce da bakin sai annabi ya ce a jaje mishi an ne lokacin da ake jefe shi ana jibansa sai ya rinka kururuwa yana kara yana nema ya gudu sai wanda ya fi sahabi sai ya buge shi da ya dawo wani manzon Allah yana ba da labari wanda ya buge shi na karshe sai yake ba manzon Allah labari sai annabi ya ce me yasa lokacin da yake kokarin gudu baka ba shi kariya ba ka zo ka zo da shi taju ya zo ya janye wancan magana nashi na cewa magana da ya yi na kariya yake yi la Allah wa kila Allah ya fita duwar sa kenan kaga manzon Allah na neman a ba shi aikin wato uzuri saboda haka a irin wannan kaga kenan neman in ya zo neman ba da shaida a harkar zina ka kai da kai ka barin wannan ba da yake bane saboda haka wajibi ne a kiyaye irin wannan don haka shi yasa ma magana shaida ya zo a ijma' a cikin alqur'ani da girma idan aka zo ana neman yadda za a yi saye da sayarwa sai qur'ani yace wa ashidu idza tabayyatu idza tabayyatu saboda haka idan za a yi saye da sayarwa Allah yake a kawo shaidu da za su bada shaida haka nan kuma in an zo za a mayar da aure lokacin da aka yi shiga to a samu shaidu da za su tabbatar da cewa ya mayar da matarsa fa idza balagana ajrahunna fa asihu fa idza balagana ajrahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw a samu mutane biyu masu adalci wanda za su ce da cewa lalle wannan abin da ya zo da shi na aure zai dawo da shi zai mai da matarsa kowa ya shaida saboda haka wannan ma an yarda a samu an yi wato shaidu da wasu tsaya su tabbatar da haka har yanzu in za a ɗauki bashi lokacin da mai bashi zai ɗauki bashi to a rubuta faliyum lil waliyyuhu bil hadi faliyum lil waliyyuhu faliyum lil ladhi alayhi al haqqu ya Come on.
ainihin wato ake kula yadda ji ne na cikin da yadda sheda yake kasancewa da sauransu in mun je mun samu alƙur'ani mai girma wannan darasi ne da girma da ya kamata a dauke shi sannan wurin wasiya idan mutum ya tafiya sai ya zama to mutuwa ta sarka shi ya da kana amana shahadatu bainakum da zafa fara ya ayyuha alladhina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyyati thnani أو علمته أحدا من خلقك أو
أثرت لي